Na yi murna kwarai da gaske da duk al'umman musulmi sun yi shawara suka yi nazari cewa su zo su yi min gaisuwa na musamman a wannan sallah na Eid al-Kabir. Na yi murna kwarai da gaske domin irin sadarwa kamar haka shi yake karya jita-jita da suke kawo mana rashin ganewa da tashin hankali. Lokacin da nake neman zaɓe na shiga Central Mosque wajen sau 3 domin in shaida wa al'umman musulmi cewa ba ruwana da wariya, babu bambance-bambance. Na tuna akwai shigar da na yi a masallaci, na yi wata jawabi, na ce a rayuwana na ga musulmi munafiki, na ga Kirista munafiki. Na ga musulmi mai adalci, na ga Kirista mai adalci. Domin abin a zuciya take, fata na buri na zai cika ranar da na ga cewa a anguwa da musulmi suke sun yi nazari sun tabbatar da cewa ba a wulakanta Kirista ba. A anguwa da Kirista suke sun tabbatar da cewa ba a wulakanta musulmi ba. Ta haka ne za mu samu haɗin kai. Da idan Allah zan sunkuya in tabbatar da na iyakacin kokarina domin in dinka Plato. Na gode muku domin wannan ziyara da kuka kawo na musamman, kuma da idan Allah za mu ci gaba da shugabanci na adalci. Mune wa mutanen Plateau murna da fatan alkhairi. Muna addu'a Allah ya dawwamar da zaman lafiya a ƙasar mu, kuma wannan jiha Allah ya kawo mata zaman lafiya tsakanin mabiya addinai daban-daban da ƙabilu daban-daban.